Shekara 25 Kannywood ba su samu daraktan da ya fi Aminu Saira ba. Malam Aminu Saira shine darakta guda ɗaya da ya shafa lokaci yana wato ainihin zuba hajarsa ba tare da an samu madadinsa ba ko kwatankwacinsa. Kuma har yanzu Malam Aminu Saira ludayinsa yana kan dawo. Domin fim ɗin da yake gudanarwa na labari na ba na jin akwai wani fim da yake trending yanzu a faɗin Najeriya sama da fim ɗin wannan darakta wato Malam Aminu Saira. Amma cikin ikon Allah sai na ga a ƙasar ƙalilan lokacin da bai gaza wata 5 ba an samu daraktan da ya dama Aminu Saira iya tsara fim. Da an gama da wannan sin ɗin ana tunanin fim ya ƙare sai a bude wani sabon babi. Da an gama da wannan sai a bude wani sabon babi. Kai baka ji yanzu wata wutar rigima ta kuma kunnuwa wai ana zance wai an ce wai Aminu Ado shine sarki saboda wai mai ba shugaban kasa shawara akan harkar tsaro yayi subitan baki ya ce mai sarkin Kano. To ai ko kana so ko baka so dole in zaka rubuta jadawalin sarakunan jihar Kano sai ka sa sunan Malam Aminu Ado Bayero saboda ya taba yi, amma a yanzu sunansa tsohon sarkin jihar Kano Malam Aminu Ado Bayero. Allah ya ji kan mahaifinsa shi kuma Allah ya kara masa lafiya. Saboda haka makakkun da kuke ta yin hauka kuke ta shirme kuke ta harma gara akan social media Aminu ne sarki saboda Nuhu Ribado ya kira shi da sarki a wajen taro. Wannan ba dalili bane ba hujja bane. Nuhu Ribado ba shi da haƙƙi ba shi da ikon da zai naɗa sarki a kowane gari ne ko da garinsa ne. Gwamna shi yake da iko shi yake da dama da zai naɗa sarki ko ya cire sarki, kuma ya tsige mai martaba tsohon sarki Aminu Ado Bayero ya naɗa sabon sarki mai martaba Malam Sunusi Lamido Sunusi. Ko ku yarda ko kar ku yarda Sunusi ne sarkin jihar Kano. Kai ko o'o wanda yake a Najeriya Mr. Bola Ahmad Tinubu bai da iko bai da haƙƙi da zai ce ya cire sarki ko ya ɗora sauki a wani gari, ba shi da shi. Da haka idan za ku shafa kanku ruwan sanyi ku shafa kanku ruwan sanyi, ku sama kanku salama, haukan da kuke ku tsaya a yi muku allura domin ku samu sauki. Allah ubangiji ya samu dace.